daga cikin halittun Allah ina ima irko subhanahu wa ta'ala ta kare guna ilma gurgi ima ka irko subhanahu wa ta'ala ta kare tela to abu irko ta kare ra haikal lakkar singa la sa haikal lakkar ginga la sa ba magana kan moy zagagi waina hando handari yayi zai bena ganda cini zari wani guna harai lokacin dungai yeni kai diya barmai yana turai almane haiwo menda me da borni gun borgo be ka irko ayen no irko hinna no ginka mana ibafuna kordoni amma hali bolo kallakal sirka la sabu irko ne wasamaa banaynaha bi aydin wa inna lamusilun wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun ilko subhanahu wa ta'ala alayhi was-samaa alayhi didena banaynaha bi aydin irna chinano dirkan bai wa inna lamusi'un kayirna china irmanate anda mizo chinano dumo zama anda mizo dani ga window te aborne kiyan gose 800 mètres carrés 1000 mètres carrés mama bora mane way 3000 mètres carrés la no china de toute façon ni espace la ni china ni jerga gondo ko ze ngi mo ngi espace la na china to il ko ibatma sinde espace on dit des limites asena ne bena inda na china dinga kambai wa inna la musiyon za hankali il ko ne bena ta kaga ka kuna aman kai agode ga beno sanga bena agode ga feri lo ko ngo man te espace no kigene ne ga ko ne o me agode ga beri wani la sabu kaina ka irge hingano annabi nuhu da annabi adam jiri zambar fono koy gama korno way amma annabi nuhu ka annabi ibrahim tari no ko kusin ka ga tinise jiri bar ka koy gama annabi ibrahim ka hankuna jiri zambar kude da ka borno borai ko di koy la sabu abisi jiri zambar taki annabi ibrahim ka so to irma la sabu da ibadi dan di kai nawo annabi adam ga kaso imane bena amarkai agode ga feri distance forana ko in kurman na to ga kai a cimiyo a takayemo ga ka hun kuna bera manna ko arani kallaka singa la sabu wala zama da borne site faisal sasa logement dinne iberin den yamai la kar ko no ga bai kan ni go sanan dai na singa yamai no berin dai zamde nyamai man berin dai nyamai sindi continue to ni mala sabu site ngan da sai kan logement cin marjano ko nyamai ilbun bokanti nyamai zai ci nyamai sabai nyamai bebe sabi nyamai bokan ne sai ga bebe amma ne daga karte fila amma halaka hunkuna nyamai zai go ba ndar ci nyamai bebe imu komin tuwa bora ha magara komin tuwa ba mas nyamai bebe lika nungura ne biki bore ne o bonne go cin ko koi ko ta kurka ni samburutu wala murutu tilaberi na rutu sai nan kan di sabu kudi kagar bore go cira ko kusir kan ne ni sai nyamai limitonia to nyamai wo Niger na go asima hay kun Niger na kan kaina Niger o kar da Afrika na go kan kaina ra Afriko an dinyara kan bizu fullan rana go ko ta cinne ngai no hay kusira da ose Pacific no be ndiko wai an dinyaro wole to an dinya sangade dole zono ki jindo espace ora agonga orbitora do windi waina nan kana go koina manto za an kada irkoina ta kakkaso ana ni kan bena rana go me zambena no waina gola agoga jirno go koino ko foyir koine wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim irkoine waina go jirno go no zurara go koino go fono non godi no da to kula ga fatta waina kagai halakka so man to nodi so kirko mana sai fatta waina kagai irma la sabo à la vitesse de 720 km/s 720 km/s nigin ko ga calculer ga di par 24 heures distance ka waina go à peu près par la vitesse de la lumière et par la chaleur que le soleil envoie sur la terre. On est remonté pour voir que le soleil date de 4 milliards et demi d'années. Jiri milliard taki 2 millions zongugu chinino waina igola sabu da yadan diyana to mala sabu za lokacin bena gona za waina sino bena wo gode ga beri go koyo ni di kan ni lakkalo asin ga bena la sabu asin ga bena la sabu
Allah ya ce mu halitti sama da hannayenmu, kuma tun lokacin da muka halitte shi mu muke ta yalwata shi. Kamar sama bai saya ba inda yake, yana ta fadi, yana ta budewa tun ran da Allah ya halitte shi har zuwa yau. Sama bai saya ba. Kenan hankali bai iya lissahi irin girman sama. Tunda mun kawo misali zazzabarmanci, ya an ce unguwa kamar site fesa da sansan ka lojama, kaka girman su yake daga Yamai. Ai ka san Yamai ya yi su girma, shi yasa yake continue da su. To ka dibi girman Yamai cikin Nijar ɗin, ka dibi girman Nijar ɗin cikin Afirka, ka dibi Afirka cikin kasar duk gaba da duniya ya girma yake. Kenan inda Allah ya halicci sama da kasa, ya yi wata, ya yi tauraru, ya yi rana, ranar da girman shi ya wuce girman kasa, kamar diameter in kamar a dauko daga nan zuwa nan, in rana so 109 ya hina duniya. Et il a une distance de 15 millions, 150 millions de kilomètres de la Terre. 150 millions de kilomètres de la Terre rana yake. Amma mu dibi yadda Allah mai girma da daukaka ya yi rana gashi nan cikin sama, kalibitu hilin ga dukkanin Allah ne, rana nawa Allah ke iya sa ciki don kasancewa Allah yana da hili. To ya ce ya yi haka sai kasa ya mana ya dora mu da kasa don mu hau mu rayu a ciki. Karya ne, bayan duniya babu inda da adam zai rayu sai tashi kiyama, babu. Kakka bari wai a dauko maka wani filosofi, babu. Daga duniya babu inda dan adam zai tashi raye sai hilin kiyama, babu wata rayuwa. Parce que les autres planètes ne sont pas faites pour être vivables. Karya ne, dan adam ya je rayu. La planète la plus proche vivable est à 200 milliards de kilomètres d'années lunaire. 200 milliards de kilomètres d'années lunaire. Ba irin ale na kasa ba. To ko 200 milliards d'années ne na duniya yaushe za a kai? Sai an yi jikan tattaba kunnan jikan tattaba. Sai an yi kai. To yaushe za su rayu a can cikin jirgi guda da abincin da zai sa su aihu, su aihu, sai su samu gawaye, su mutu, su aihu juna, su aihu, iyansu su ci gaba da tafiya da bai so ɗin. Babu wata rayuwa bayan rayuwar duniya sai lahira. Kuma duniya na yan barta babu inda ake rayuwa sai kabari. Kan mu fata a ce wai mun mutu ba mu tai kabari, kai hattaranka wanda duk bai shiga kabari ba ya rayu kahi a busa kawo ya tabe. Sai mun mutu mun shiga kabari mun jira kahi a kiyama. Kakka ji wani yana ce maka wai tashin kiyama ya kusa. Yau dai ya kusa muke fata a busa kawo muna duniya. Ita rayuwanka ita bauta ma Allah ka tai kabari ka jira tashin kiyama bai tashi ba. Ban ce ba bai tashi, zai tashi. Yaushe ne? To bai sani ma yake bai sani ba. Wanda yake ba mu labari wai mu sani, shi ma yake bai sani ba. Kuma wanda ya shi sani yake shi ma bai sani ba. Sai dai bai ta da kiyama shi dai kawai ya sani. Wa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. من تقول لي قلت لك جنا فوق قلت لي يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. Allah yake ana tambayan ka dangance da tashin kiyama, yaushe ne wai Allah zai tashi kiyama? Wasu abin da yasa kahirai suke yin haka, wai don sun ga lokaci ya kure kwarai, kuma ba yi shi ba, ka san shi ma wa abu na gudu kamar kai babu mashi. Don sun ga tun annabi Adam ana zancen, har Nuhu ya zo, har annabi Ishaka, har an zo ga Yakuba, har an zo shi Ibrahim shi kokin dusu wuce, har an zo Isa ya zo ya yi ɗan rayuwar shi an dauke shi sama. Har yanzu annabi karshe ya zo, to yanzu tashin kiyama bai zo ba, yanzu ne za a ce daga gare ka zai zo, to yaushe ne zai zo ga ya muna. Allah ya ce ai ga ya musu la yujalliha li waqtiha illa hu. Shi yasa can yace ga menene aka san ga ranar da yake tashi wa ya sani, kai in ma da yake tambaya baka sani ba.
mi suka tanada ma ranar da suke so su sani. Babu wanda aka bude mai ya ga yaushe ne. Ila rabbika muntahaha, daga ubangijinka ne abu ke komawa, duk kuma komi karshen shi wajen Allah ne. Babu wanda ya san ranar. La yujalliha li waqtiha illa hu, babu wanda ya san yaushe za a yi tashin kiyama sai shi Allah. La tatikum illa bagata, ka gaya musu baya zauwa ga mutane sai dai kasam. Allah ya ce ma mala'ika busa cikin kawo sai ya busa. Wasan tashin kiyama gaugawan shi yayi haka. Ina ne suke? Safi ba. Ai ba dan ko ya rubuta ba ka gidi ma. Sangan diga yin ka da yana di ina ya kwatanta maka. Shine in ka zo waje a territor ka ga wuta yana kunne. Baka taba ba bai mutu ba. Amma da ka danna ya mutu. Kana danna ba ka kalli ampul in ya mutu da sha. Haka ne tashin kiyama da mala'ika ya ce ma Allah ya ce ma mala'ika busa cikin kawo da ya kama kawai ya yi ku ciki da a tashi duniya duk gaba ne. Yadda ka sa interrupter aka danna wutan ya saya haka ne. Shi ba kamar fanti yanzu in ka kashe ai akwai energy kinetic da ke ciki. Wannan gudu shi a energy kinetic bai sayawa. In an kashe shi ma yake sai karhi ya kare sannan ya saya ko. Kaga daban ne da ampul da ka danna mutuwa yake. Shi babu wani abu da ke zauwa baya. Kuma annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam mala'ika ya dauko kahon ya sa gabati yana shi da Allah ya ce busa sai ya busa. Tun lokacin annabi an samu shekara 1400 har da an kai a bisa. Har yanzu Allah bai ce ma mala'ika busa. Ya juji da majuji sun rayu a duniya a area Georgia, Tbilisi a kasarsu. Da suke raye a can sai su hito su cikin wancan bango, tunda bango ne na duniya inda babu rayuwa. Kaga duniyan ma sai Allah ya yi inda ake iya rayuwa da inda ba a yi rayuwa. Ba wani planet duniyan ma ai bisa Ocean Pacific ba a iya je a yi immeuble can. Ocean Pacific a je a yi immeuble, mu ga yadda za a yi immeuble bisa kan Ocean Pacific. Bai yiwuwa don wata rana ba tan ma da kayan shi da ket yake traverse in bag ya yawa. Sai ya nemi faduwa in ba don girma da iko Allah ba sai ya fadi. Kaga kenan ba a yi rayuwa bisa kan teku. To akwai inda duniyan babu rayuwa, can ne ya juji da maju suke. Wayansu halitta ne da Allah ya yi. Masu barna su ya juji da maju sai su zo cikin duniya. Sai su zo bago inda mutane suna raye a wajen Georgia ina sai su hito. In su hito sai su lalata duk abin da dan adam ya yi. Su washe musu gidaje, su ci musu abinci, su kwashi iyansu. Kaga ya juju guda zai zo ga rijiya sai ya haka ya kurho ruwa ya shanye gaba dai. Rijiya ya bushe. Yana iya da ya buga ice na ya mutu. Su kama dabbobi, su rakumi, su menene sai su kama. Kamar wanda ya hito shan da kurus ya yi traverse Sansank da Sidi Faisal sai ya je ruho mashi haka suke yi. In sun yi simuwa suna can innan zahi ya fara sai su zo su yi traverse su koma inda adda sanyi. To wajen wuce wannan sai su yi rabaje duk abin da bisa hanya. Haka suke gani sai da Zulkarnaini ya zo ya samu wa'annan bayan Allah. Lui Zulkarnaini n'a pas fait le tour de la terre en 82 jours. Il l'a fait durant toute sa vie. Shi Zulkarnaini shi ya je inda rana yake hitowa, babu wata kasa babu wata rayuwa sai rana. Ya yi tahiya daga inda rana ke haduwa. Ya yi tahiya sai da ya zo inda rana ke hitowa. Ya zo cikin gari ya zamna ya yi shekara 20 ya yake su ya musu wazi ya sa su bisa addini ya sa musu sandi ya huce. Ya zo cikin wani gari ya zauna shekara 30 ya yi musu wazi. Kakkai zato wai ya zo ne in shemen zai ya huce. Sai ya yi kamar shekara 40 wani waje ya jara kasar sannan ya wuce. Haka ya yi daga hutowar rana har inda rana ke faduwa, daga mahadar rana har inda rana ke hitowa. Allah ya gaya mana kisan cikin suratul Kahf. To shine lokacin da ya zo Allah ya ce thumma atba'a sababa hatta idha balagha bayna as-saddayn wajada min dunihima qawman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnayn inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard
فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. kaga da yazo sai ya same su talman ka sun yi traumatize har ma magana ba su dijiyale ba su iya sanje ba su da tan an ce kai sun hito sai su gudu kwaye kwashi yaran shi je ya rabe har su ya tuki da majus su wuce haka ciki a shekara aka yi wata 2-3 suna cikin tashi hankali kullum wani sai ya hito ya gani in ba su wuce ba don ba su lokacin da su so kuma in sun zo sun riske su duk abin da suka yi sai su lalata sai suka ce mazilkar ne ni ai ya juji da majuji su ne suke banna cikin kasa duk abin da muka tara sai su lalata muna so ka sa mu da bango daga wannan gehe zuwa nan don nan ne suke wucewa ka raba mu da su kasu shiga cikin duniya kuma haka kuma zirkar ne ni yayi sai ta sadarnar mission gida kai aiki na karshe da yi sai ya zo ya yi wannan bango da ya juji da majuji shekara gewo sai suka gudu suka zo suka buga ga bango suka ce to wallahi mutane sun yi wayo aka tai koma baya su dari aka zo aka buga an kasa kada bango don bango an yi shi ne da karhe an narkar da karhe kuma an sa duwatsu aka narkar da wannan dalma a kasa ciki suka ce kai ku ji da kasa aka fara gina in sun yi gina sun kai ga dutse guda biyu su hudda su ce gobe Allah na so bai so sai sun shiga duniya. Zulkarnaini an yi shi daidai bayan Ibrahim. Ku saurara ku shi. Zulkarnaini annabi Musa bai gan shi ba. Annabi Ibrahim a hannun shi Zulkarnaini ya zama musulmi. Wai sun ke ba annabi ne, wai sun ke ba annabi bane ba wannan a kissar dai Allah ya ba mu kissa abinda Zulkarnaini ya cikin duniya. Amma ya musulunta a hannun Ibrahim. Shi yasa wa'ansu suka karhawa cewa ba annabi bane sarki ne. Tunda inda ba annabi ne da annabi Ibrahim bai zama da shi musulmi. Mun gane ko shi yasa maganar nan ta hikarhi. Zulkarnaini da yazo da wa'ansu akwai fikiran nasu na tawilul Qur'an. In suka ga sunan mutum ya zo ya zama to musulmi sai suke ba annabi ne. In ba annabi ba Allah bai kawo sunan shi. To mun tabbatar da annabta ga wanda Allah ya tabbata mai annabta. Ga wanda annabi ya ce ɗan uwan shi, ga wanda annabi ya tabbatar da cewa annabi ne. Mun gane ko akwai wanda ba annabawa bane amma Allah ya ba su kamar sirri na annabawa. Mun gane ko to Zulkarnaini da ya wannan aiki ya kare bai rayu ba da ya mutu. Annabi Musa bai gan shi ba. Tsakanin Ibrahim da annabi Musa shekara 5,000 da ba. Tsakanin annabi Musa da annabi Isa shi kaka annabi Isa bai ga annabi Musa ba. 1800 zan a tsakanin su. Donc à peu près 2000 ans a tsakanin Ibrahim da Musa da Isa. Shi yasa ake kirga kamar 4000 ans zuwa kamar 5000 ans. Mun gane ko amma ba su cika ba shekara 2000. Tunda lokacin nan ba wai tarihi ne ba wani kilgo adakwai na a san hakikanin shekaru. Kuma da shekaru ne masu tsawo ba irin shekarun nawa ne masu wucewa haka. To shi annabi Isa zuwa yau ana ga kirga shekara 2000 ko har da 20 da wani abu ko to shi tsakanin annabi Isa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam 500 da wani abu ne ko 570 haka ko to madalla to mu kirga daga Zulkarnaini zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1000 nawa ne kenan annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama ya kusa kaɗan yana raye yana zauna a Madina yake ya kusa kaɗan ya juji da majuji suke gobe in Allah ya yarda suna shiga cikin duniya kenan abin da ya hana su shiga duniya don kullum sai suke gobe Allah na so bai so suna shiga duniya in sun dawo ba su iya shiga in sun shaida da sun kwanta su dawo kuma su koma mai da aikin da suka yi shiya yau haka za su koma su yi aikin kuma su tai su kwanta in sun dawo kuma su sake yi su koma in zahi ya zo ba su yi aiki su zai su boyi su zo su boye sai zahi ya kare su dawo su yi ta aiki suke gobe Allah na so bai so suna shiga duniya ba su shiga sai ran da suka ce gobe in Allah ya yarda za mu shiga duniya Allah zai kare bangon nan su shiga duniya to ya juji da majuji muna so su same mu duniya to madalla idan tashin kiyama bai so ba annabi Isa bai so ba wani yana cewa cellular internet su ne dajjal zai zo da gangan jiki ne ba farai ba ne ilimi ba a yi shi da tawili zai zo da gangan jiki
yana da ishiya guda kenan sabi batirin na fare wani sai ya kwatanta ya ce wai su da jaddu sun zo kenan so ka ce a busa kawo nan zuwa 2030 komi a busa kawo nan sauran shekara da ruruwa mutuwa za mu yi mu bari a ɗin shi bayan mu mun shi za a yi tashin kiyama ba a washe ba kama sai an washe kama wani don ba a je hajji shekara 2-3 wai kewa ya zo tashin kiyama a'a an zo dai alamun tashin kiyama don annabi ya ce ko wani lokaci da kudin ka baka zuwa hajji an zo dai alamun ne duka amma sai an kare kaba an washe ta in aka washe ta babu sallah babu kiran sallah yanzu mu muna fata a ce mun zo ba mu yi magariba ba babu fata kenan so muke nan zuwa lokaci mu mutu mu ma mu shira to kenan babu wata rayuwa da za a yi bayan rayuwar duniya sai dai ta lahira babu inda da adam zai gudu yake zai ta ya rayu ya je ya rayu kayan yaushe to kayan yaushe wata ba rayuwa ciki don sanyi adakwai cikin ta babu oxygen. Venus ita kusan rana take tashi take da wuta in rana ya hito sai ya hwadi akwai lokacin da in kana Niger kana ga Venus. Le Niger fait partie des pays dans lesquels tu vois Venus, mais pas dans cette période-là. Et aka yi sananin zahin nan, in rana ya yi zaman sha, in ka kalli rana sai ga kaman kana ga wani abu cikin rana, kana ga kaman wani point kasa. Venus ne, bisa rana yake, shi planet ne wanda gashi ga rana, in rana ya yi to kone shi ne yake. Shi Mars shi ne kusan duniya kaɗan, wata na tsakanin su sannan duniya. Mun ga ko, kenan Allah ya kawo duniya daidai inda zahin bai yawa sanyin bai yawa shi watan da ke kusa da Mars sanyin ne ya yawa rayuwa bai yawa ciki to sauran planet in ba a ma iya lissahi kamar su Jupiter su can ne suke daban kuma duka su tourne autour du soleil in aka yi lissahi cewa ita kasa tana tourne autour du soleil en 365 jours yake yin tour in ya tashi nan ya yi tourne ya dawo nan 365 jours shi Jupiter 340 an nan yake yi kayan yayi wannan sarkali kenan une journée sur Jupiter va faire combien d'heures mutum bai iya rayuwa in mutum ya je kan sai ya shekara bai da dare bai da rana bai suha Allah ko bai yi inda ba a yi suha kaga mun yi magariba ko mun kara cikin suha da mun yi isha'i mun kara cikin suha da mun yi gobe kaga juma'a ce mun hita alhamis mun kara cikin suwa haka ne sai lokacin da ka kare rayuwarka Allah bai yi rayuwar duniya dindindin ba rayuwa ne na mutuwa na kai musulmi ka samu sauki annabi sallallahu alaihi wasallam tun lokacin shi yake ya saura kaɗan a yi tashin kiyama yake bugintu wasa aka hataini yake shi da tashin kiyama kamar haka suke in ka dauka sawan da ke cikinsu aka ce ka dauka sawan nan shi ya saura ko abinda a tsakanin biyu ya ce haka suke da tashin kiyama amma har yanzu ba busa cikin kawo da annabi yana da rai sallallahu alaihi wasallam da ai duniya ya zama to mishi fitina shekara 63 kawai ya rayu gashi ya yi cikin kabari shekara 1400 har da 31 ko 32 ma za mu ce tun da 32 shekara 10 ke hudda cikin hijira yana sa samu mutuwa annabi sai a hudda diesel da kawo da diesel sai ka samu daidai shekaru da annabi ya cikin kabari sai mu wani diesel bai tafi mun gane ko kenan 1432 yana kwance ya mutu a rabi'ul awwal da tuzu rabi'ul awwal kenan rabi'ul thani jumada ula jumada akhir rajab shaban ramadan shawwal dhulqa'dah dhulhijja yana da 9 mois aujourd'hui tak da annabi yake cikin kabari wanda le 12 no le 12 ya mutu kenan in kai moins 10 ans tu auras exactement 1432 ans 9 mois juste aujourd'hui da annabi yana cikin kabari to kadiba cikin 1432 ans combien de fois ake samu 63 ans kenan da ya rayu da yau ya suwa duk fitinun da ya wadi da ya gansu Allah ko bai sa bai gansu don ya yi stressan shi don ya yi wahala ya yi ta wahala da bayan al'ummar shi kaga ya yi rayuwa annabta ya mutu ya kwanta yana jira to inda wanda Allah ya yi so ya kashe shi ya mutu yana jira ina ga kai wata rayuwa mu zauna cikin ta wani alkhairi ne ita bauta ma Allah ya ce wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun
Allah ya ce daga cikin kowane halitta da hankalin ku ce iya gani na yi su mace da namiji, man female, sama kasa, dare rana, kudi talauki, lahiya rashin lahiya, komai ka diba Allah ya shi do babu abin da Allah ya yi ɗai, babu shi ɗai ne unique, sansambalable, bai da resemblance, la sharika, shi ɗai ne Allah. In ka ce annabi to annabawa nawa kai, in ka ce mursalai to nawa aka yi, in ka ce manzanni to nawa aka yi. Kaga komi Allah bai yi shi ɗaya ba sai shi yasa ce komi yana da biyan shi. Wa'ansu biyun wa'azi ne, wa'ansu kuma ɗayan ke tabbatar da ɗayan, wa'ansu kuma ɗayan ke sa ka gane ɗayan. Tun da yanzu in dare kawai ne ya za mu gane rana. Kaga da fatka akwai dare, in rana ya zo sai mu yi difference ne. In Allah ya sa kowa na da arziki kada muke wala Allah ya ba kowa arziki. Allah zai ba kowa arziki ne, in Allah ya ba kowa arziki duniya da sai ba bi ba. Duniyan bai daɗi. Sai ga an kawo kudi masallaci yana kirka. Tun da in kaga kana da wani sai ya biyo nashi, ya biyo da shi masallaci kai kuɗa ne ga miliyar na wani. Tun da bai iya kirka. Sai Allah ya ba wa'yansu sai ya hana wa'yansu. Sai kurki yi ne ki Allah ya yi rashin lahiya, don akwai lahiya ne sai kurki fasa na difference da ya bar lahiya kawai. Babu rashin lahiya. To mine ne farmasi za su ki? Su likita wannan da karatun likita mi za su ki? Babu rashin lahiya balle ka je ka karanta likitanci. Kaga kenan wani gudan yana tabbatar da gudan ne, gudan yana karantar da gudan ne, gudan yana kawo gudan ne. Shi yasa Allah ya biyu amma shi sai kashi ɗaya. Kaga shi yasa yace fafiru ila Allah, ku yi gudu ku koma ga Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Ni annabi, ni mai gargadin ku ne, mai tsoratar da ku ne. Kuma kan ku hada Allah da komi don shi dai addai. Allah bai yarda da shirka, dibi irin shirka da yau duniya ya shiga. Mai kudi shirka, shugaban kasa shirka, talaka shirka, mata shirka. Kowa dai ya samu abin da zai samu duniya. Ka gaya min mutum guda wanda ke shirka don lahira, ka gaya min. In ba gane ba bari in sake tambaya, wai wanda ya je wajen boka, abin da ya kai shi wajen boka na lahira ne, gaya min. Wanda ya je wajen boka a mishi magani don ya samu aljanna, ka taba gani? Ya san wajen boka ba samu aljanna, sai dai wani abin duniya. Sai dai wani abin duniya. Wanda ya je wajen boka yake so yake a yi magani a darma ma Allah baki don in ya zo ka a mai hisabi, ka taba gani? Wanda ya je wajen boka yake so yake a bashi wani magani in ya je tashin kiyama kan mala'iku su gan shi. Duk duniyan da ne, kaga in mutum ya je wajen boka don ya samu iko, ya je wajen boka don ya samu arziki, ya je wajen boka don ka a mai kishiya. Yau mata sai dai wanda Allah ya sa, in kaga Allah ya sarra maka matanka ba ta zuwa wajen bokanci, wallahi ka gode ma Allah. Kakkai karambani duk abin da take barta, duk wani rikici gidanka take, duk wani rikici bayan ka take kwana barta kawai. Tun da dai ka san ba ta shirka. Mata ana zama lahiya da su ne ba dai hakuri da ake da su. Mata yau akwai wanda ke ce maka yana jin daɗin matar shi yau. Kai, duk wayanmu da wabanni mu zo wuce. Matar ka in ka ji daɗin ta kwana biyu ne, kwana na uku za ta fara ba ta huska, in ka ce mata ni ne ta ce ba komai ba ne. Kawai don dai ka bata maka. Ba komi ba ne amma ba ta ga jin daɗi. Yunwa gare ki. Wani abu aka miki ba amin komi ba. Gidan da ya ishe ni. Wai gidan da ya ishe ni. To shi gidan ba ma ga gane. Ta ko shi ne mana ana ga gane a kasar ba ni so su shi ne. Ta ko shi ne. Shinkafar ne ta gida ko shi. Za ka yi ta ga wata mata ta dauki iya tana da jaye da su, tana don Allah a bamu abin da za mu she mu ci, tana nan cikin bukoci abin da za ta ki take nema. Amma ka gana mu sun koshi ke da labari kalan ka zan je na ta dauki motar ta je ta kare isas in ka dawo ka ce ne isas ko ba mani to info no sai kwale problem. Kuma na ta baya ciwa. In ka amshi sai kimin inta da an yi kwana biyu ce kai mai gida ba ka bani bashi. Ka biya bashi Allah ka ci tsoron Allah. Amma su ba a ce su ji tsoron Allah ba kai ne ka ci tsoron Allah. Wannan ji daɗi ne sai dai kai ta rayuwa da su haka nan dai Allah ya ruwa
je ku samu aljanna. Amma wani dadi a cikin yau talaka bai ga jin dadi, mai kudin ma bai ga jin dadi. Yau ka aza Bazum yana cikin wani jin dadi ne? Bai cikin jin dadi wallahi. Tunda wanda ya sauka ma da kyati ya sauka. Shi ne mu yi mai roko, mu yi ta addu'a Allah ya sa niyyar shi da ya dauka ya zama to mai kyau. In dai waga niyya ya tai da shi, ko addu'a mu ne ya kama shi, ko dai niyyar shi na da kyau. Allah dai ya sa ya ci gaba. Amin. In ya dawo muna nan ɗan Nijar ɗin dai ne. Ɗan Nijar in ka dawo ka ce kai masu wazin da su faɗi, wallahi kama ka rige abinda aka yi ma babanka baya shi ma zai zo kare ka. Wallahi zai ga iko ga kudi baka kwana baka jin daɗi. Amma kaga yanzu da ya zo ya saki komi hankali kwance, yanzu na ina ga kaman cortege ɗin shi na gama da shi. Tuwalan da Krizar Prado suna biye da juna yana sakiya an guza wuce babu sinar babu komi, na san da ya ja ziyarar wani zai koma gida. Muka ce tun lokacin ba ne da muga shugaban kasa ya zo cikin unguwa ya zo yana gaisa da talaka tun lokacin ba ne. Kaga ba wani abu ne in ka taimaka ka sa Allah gaba sai Allah baka kwanciyar hankali da baka tsoron kowa sai Allah. Ba ku ne da ke tsoro to gashi nan wanda gashi shi ne gashi kawai ba ruwan shi. To Allah ya rika mai. Amin. Kaka ta can ka ce ni ma an bani kuɗi. Bai fara ba da kuɗi ba tuma. Kuɗin bai fara ba da su ba kenan ka bari mu ci gaba da mai addu'a Allah ya sa ni zai shi ya hita cikin wahalar da ya. To yaushe za mu hita wanda don aka kawo mu lalata shi. Ba mu san ba cewa bacin mu yana kama shugaban kasa. Mu yi ta lalata shi mu yi ta lalata yanzu in ya komo kuma ya komo bisa kanmu ya tuba da bulala bisa kanmu. Ba mu sani ba nan zuwa gaba cikin